Algunguman banza wannan da ni malam Kabiru zai ja. Assalamu alaikum malam. To wai me zafi ne? To ka ji mu wannan mani masyaci da ni za ya ja. Shi yasa an ce in fisari ma abu mai soki ne to kaza ma yayi. Malam ade ba hankali. Malam ade ba hankali. Tana ci kan algunguma kaniyanka. Zo ubanka. Ne ni za ka yi? Ikon Allah. Kuma rube. To ci ba kwanta. Duniya gidan kallo. Ku dai kullun kuna addu'a ku shiga takwakiya ga wasu dai takwakiya tana hawa su. Ai wannan karamin takwakiya ne. Allah. To wai cin ka ji fa an ce arni. Kwarai. Kafiri. To a naka Hausan a kuma naka yaran me za ka iya ce game da wannan kalamai guda biyu? To a tawa Hausar ba? Kwarai. To kaga a tawa Hausar idan ka ce kafiri wato kafiri mutum ne na'am wanda ba shi da sanin Allah. To bai ma san ya kamata ba. Saboda haka duk wani abu da kaga yana yi a cikin rashin sani ne kawai. Kafiri kenan. To Allah kuwa. To madalla. To waye arni? Mutum ne wanda ya san abin da ya kamata amma baya aikatawa. Waye arni? Mutum ne wanda ya san gaskiya amma ya ki faɗi. Waye arni? Arne mutum ne wanda yake da siffar ibada amma baya aikata adalci. Waye arni? Mutum ne wanda zai ɗau makami ya kashe ɗan uwansa ba tare da lamirinsa ya kashe shi ba. Waye arni? Mutum ne mai keta hakkin makwabcinsa. To waye kuma arni? Mutum ne mai gidan haya amma baya kyautatawa mazauna gidan. Waye arni? Shugaban addini ne wanda baya koya wa mabiyansa abin da Allah ya ce. To waye kuma arni? Ɗan siyasa ne mara cika alkawarinsa. Waye arni? Shugaba ne wanda ake kashe mutane a ƙasarsa amma ko ya kula. To waye kuma arni? Shugaba ne mai yaudarar mutane da addini. To maye ƙarshen arni? Wuta. To maye ƙarshen arni? Na ce wuta. Na ce wai maye ƙarshen arni? Wuta. Ashe ma dai kai arni ne.